da fari na kira sarki na mai dare mai rana, kai kayo muryana kuma kai ka ban basiran waka a ko'ina in nayo ana ta saurara na. Allah ka karo salatin ka ga da manzo Muhammadu ya abin kauna. Ali sahabbai na sa a waka su masu raya sunna na dan Amina. Ga ango ga amarya auren ku babu ƙarya, farin cikin ku bai buya tunda kun yi auren kauna, mu muna murna 'yan bakin ciki sai buya. Ga amama ango Salma ce amarya,